Yaranmu barkanmu da war haka. Jarumar Rahama Sadau ta fitar da mijin da za ta aura. Ka san da cewar dai ana yawan sukar jami'an Kannywood ko kuma ma'aikatan Kannywood wanda suke mu'amala ta fim ta yau da gobe a masana'antar Kannywood cewar ba sa yin aure a kan lokaci kuma idan sun yi ba sa zama. Za ka saurari wannan labarai ne daga wannan channel ɗin tamu mai albarka. Da fatan idan baka subscribing ba, muna so ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Jarumar Rahama Sadau ta fitar da hotunanta tare da mijin da za ta aura a wannan rana. Shin wani fata kuke mata? To shikenan, Allah ya ba su tare kuma Allah ya sa haka ya zame mata mafi alkhairi. Allah ya ba su zama lafiya. Ta fitar da wannan hotuna ne dai a wannan rana sakamakon kiraye-kiraye da magoya bayanta suke cewar suna so ta fito da mijin aure. Sannan kuma ta gaya musu cewar komai lokaci ne a rayuwa. Yanzu dai lokacin ya gabato domin me ga hotunanta nan ta fitar tare da wanda take sa ran shi zai zamanto abokin rayuwanta. To Allah ya sa mu dace. Kar ku manta a ƙarshe dai ku danna mana subscribe a channel ɗin nan tamu. Domin me muna samun ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci da suka danganci al'amura na gida da waje da kuma al'amura masana'antar fina-finai ta Najeriya. Muna godiya.